Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Al'umma 'yan uwa 'yan Nijar barkanmu da warhaka da fatan mun shiga dare lafiya, muna yi muku fatan alkhairi. Insha Allahu Allah ya so ya yarda a gobe ne ranar 30 daidai ga watan Afril shekarar 2025 inda za a gudanar da gagarumin goyon baya ga shugaban ƙasar Burkina Faso Captain Ibrahim Traoré, ɗaya daga cikin mambobin ƙungiyar IAS. Wato wannan goyon baya da za a ƙara nuna ma Captain Ibrahim Traoré shine tun bayan da wani babban jami'in leƙen asiri na Amurka wanda ake kira da Michael Langley ya yi wasu bayanai a kan ƙasar Burkina Faso da shugabanninta. A cikin kalaman shi har yake nuna cewa wato shugaban ƙasa Captain Ibrahim Traoré yana kwashe arzikin ƙasar Burkina Faso ne, yana azurta kanshi, talakawan ƙasar ba su gani a ƙasa. Waɗannan su ne ire-iren kalaman da ya yi a gaban majalisarsu a Amurka. Wato ƙasar Amurka sai mu ce faɗuwa ce ta zoyi, kuma faɗuwa irin wadda za ka jin kunya ga duniya kuma ka rasa yadda za ka yi. Domin su dama abin kunya ma gaba shi suka bashi ba baya ba. Wato ƙasar Amurka sun yi irin wannan abin a shekarun baya. Misali guda ɗaya da aka gudanar a Afirka wanda ya girgiza duk wani mai kishin Afirka, kuma duk wani mai kishin Afirka, mai kishin al'umma Afirka, wannan abin yana cikin ranshi ko gobe. Kuma hatta su kansu daga cikin turawan sun tabbatar da cewa wannan abin da suka yi babban kuskure ne suka yi. Daga baya ne suka gane cewa ashe sun tafka babban kuskure. Shi ne taɓa shugaban ƙasar Libya Murgenyi Muammar Gaddafi, wanda kowa ya san cewa shugaban ƙasar Libya a wannan lokacin baya ɗasawa da ƙasar Amurka, baya ɗasawa da waɗannan turawan. Shi yasa har suka shiga suka huta, musamman ma ƙasar Faransa, wadda ita ce ƙasa ta farko wadda ta fara bugun ƙasar Libya da sunan cewa za su yaƙi Murgenyi Muammar Gaddafi. Yau gashi sun wargaza ƙasar Libya, sun wargaza ta, sun yi duk abin da suke so. Yau shi ne wannan misalin ne suke so su ɗauko su kawo shi a cikin ƙasashen Confederation kin IAS, domin su waɗannan ƙasashe sun riga sun kama hanya ta bambanta kansu da mulkin mallaka. To a halin yanzu shine suka ɗauko wannan salon, suka taho suke so su goga ma wato Captain Ibrahim Traoré kashin kaji a idon duniya, domin manufofinsu da bukatunsu su biya. Saboda shi Captain Ibrahim Traoré kowa ya tabbatar da cewa Allah Ubangiji shine gatan shi. Allah Ubangiji kuma ya ƙara ba shi gata da tsarewa a kan mulki, saboda an sha neman a hamɓarar da shi amma ba a taɓa yin nasara ba a ta kowane ɓangare. To Allah Ubangiji karka ba duk waɗansu da suke da buƙatar su wargaza waɗannan ƙasashe na Confederation kin IAS baƙaƙe da wararensu. Allah Ubangiji ka wargaza su, Allah Ubangiji ka daƙila tunaninsu. Shi yasa 'yan ƙasashen Afirka an sha su so ɗaya sun gane gaskiyar, don haka suka shirya gagarumin goyon bayan da za su nuna wa Captain Ibrahim Traoré tare da ƙasashen Confederation kin IAS. Wato wannan al'amari ba ƙaramin al'amari ba ne ba,
ake so a ɗauko a halin yanzu a cikin wannan lokacin da muke ciki, domin waɗannan ƙasashe an ga irin takaddamar da suke takawa da waɗannan ƙasashe har kawowa yanzu tunda ba ƙarewa ta yi ba, musamman ƙasar Nijar ma, wadda babu irin abin da ƙasar Faransa ba ta yi ba a lokacin baya, lokacin shugaban ƙasa wancan na Amurka Joe Biden. Babu irin abin da shi Emmanuel Macron bai nuna ba ga Joe Biden na cewa a zo a yaƙi Nijar. Amma a wannan lokacin, sabida ba su gane ma juna, shi ma Joe Biden ya ƙi yarda. A yanzu kuma da aka zo gabar an gayi wani abu wanda shi ƙasar Faransa take da buƙata dama a gayi, to kuma sai ta nuna cewa tana wurin, dama ita wurin ai yanterekinta ne aka daƙile. Kenan don haka duk abin da za ta yi ita ce dai matsalar da ta ƙasashen Afirka, ita ce sanadiyar wargaza ƙasar Libya, ƙasar Faransa. Ita ce sanadiyya, ita ce ummul aba'isan. Yau ga ƙasar Libya inda take. Shi yasa 'yan ƙasashen Afirka mu ƙara gane cewa waɗannan mutanen, waɗannan turawan da muke kallon su, ba komi suke da buƙata gare mu ba illa bancin arzikinmu, shi kaɗai ne abin da suke so. In dai za su samu arzikinmu na ƙasashen Afirka, su rayu, su gina kansu, su gina ƙasashensu, su gina al'ummarsu, to babu shakka mu ba komi muke ba a wurinsu, kuma babu abin da suke da buƙata a game da mu. Duk wata hanya da za mu bi mu ci gaba, in dai sun san yadda za su yi su daƙile ta, to za su bi. To irin wannan tsarin ne yanzu aka ɗauko. Shi yasa muna kira ga 'yan ƙasashen Afirka na gida da na wajen duniya, mu huto mu yi tsayin daka. Babu za mu taɓa yarda ba, ba za mu kuma taɓa amincewa ba da duk wani shugaba mai irin anniya waɗannan turawan, ire-iren su Alassane Ouattara na Cote d'Ivoire, ire-iren su Patrice Talon na Benin, da sauran waɗannan shugabannin da suke aiki tare da waɗannan turawan. Waɗannan shugabannin su ne abin yaƙarmu a yanzu a Afirka, domin su ne bayinsu, su ne shugabanni, su ne bayin turawan. Don haka mu fara kawar da ire-iren waɗannan shugabannin. 'Yan Afirka mu ƙara gane cewa waɗannan mutanen cutar da suke yi mu, yaudarar da suke yi mu, mun gane su. Shi yasa ba za su taɓa yin nasara a kanmu ba. Idan dai har za mu gane cewa abin da za su mu cutar da mu ne za su yi, to mu dunƙule waje guda mu yaƙe su, babu yadda za su yi da mu. Goyon baya akan Kaftin Ibrahim Traore yanzu aka fara. Goyon baya akan Confederation kin IAS yanzu aka fara. Allah Ubangiji ya kare mu waɗannan shugabanni namu na Afirka baki ɗaya masu adalci.